Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Shugabannin ƙasar Najeriya, mu ji tsoron Allah. Ku duba ku gaggawa Abba Kyari ga yana yadda ake mai sallah a cikin mota ma ba wanda ya isa ya kusanci gawar shi, ana tsoro saboda fargaba. Mu ji tsoron Allah. A daina zalunci nan da ake ma al'umma, an sa mutane cikin uquba. Wannan a masifa ta yi yawa. A daina zalunci, ko me ka tara a duniyar nan anan zaka bai shi. Ku ji tsoron Allah, ku daina zalunci, ku daina rayuwar kaji da ku sai 'ya'yanku kuna sa talakawa cikin masifa. A ji tsoron Allah. Kun ga yadda aka sallata gawa Abba Kyari a cikin mota, dukkan mutane suka sallaci gawa ba su wuce mutum 50 ba. Ku ji tsoron Allah shugabanni, a ji tsoron Allah, a tausaya ma talaka. Ku sani ƙasar nan ana cikin wani hali a yanzu. Magana da ake ciki, wasu na nan ba sa iya ci ba sa iya sha. Kun ga dai ƙarshen rayuwai, duk abin da ka tara ga ƙarshen rayuwar nan. Kun ga abin da ya faru, kun ga matsayin da Abba Kyari a Najeriya, kun ga abin da ya faru da shi. To haka a ji tsoron Allah, a kowa ma Allah, a tabbatar da zalunci baya dorewa. Ba abin da za ka yi a rayuwa sai adalci. Allah shi kare mu, Allah shi kare mu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka ɗaukaka al'ummar musulmi, Allah ka kare dukkan al'ummar musulmi. Waɗanda suka yi kaddara za su shahada a cikin wannan annoba, Allah ka karɓi shahadar su. Waɗanda kuma za ka bari a raye, Allah ka kare su, Allah ka kare mu gaba ɗaya. Allah ka kare mu, Allah ka albarkaci bayan mu, Allah ka sa albarka a rayuwar mu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.